ยาที่มรสุลมุ่ยมุ่ยที่มุดชูนัสีรุมันสูรนบีฮุรามะตีนบีรุทาวบติฮาริสันอาเลกุมารุมันชัยรุมัสูรุมุบัสรุนบีรุมันดีรุนูรุสราจุมิซบาฮุดะมาดูมันีรุนไดมาดูมุจุบุมุจับุมอตูมานิลฮักุลไดมอามีนมาอามุนุคาริมุมุคาร์มุมัชินุมัชินุมุดีนุจุบุวะจุบุมาตานะตุจุบุมุจุบุลิมุดีปะดามุสีรามุติมุชราดุสิบยาสุนีมัตุลลาฮิฮะดียะตุลลาฮิอุวะตุมุสลาสราตุลลาฮิสราตุสลิมาดุครัลลาฮิซัลตุลลาฮิฮุซุลลาฮิคอยรุกัลตุลลาฮิมุฮัมมัดุรรอซูลุลลาฮิยาคอลีลุรเราะห์มานิบะรุมมะบะรูรุวะญูนัสีรอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดวัลลัลลาฮิซันอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดมัยตกัจฉันบารกีอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดนิอะซันกะฟะบานาฮอติอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดมัยเคาทาวันดะอินยะบาคะตามาวุติราติอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดฮันนินชินัยดิรกุดีอินยะฟุโตโดละกูวาไดซามุอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดอะซันกะเยฟะมุเกโดยาอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยามะฮ์มูดวันดะบายาฮาวาเยกุมะบายาคูกาอัสสลามุวัสสลามุอะลัยกะยาดาบะวันดะเยตุรันอิตาชีโดกุซะละชีวันดะเยตุรันรานาตะซอกูวันดะเยตุดาโดตาดะฮันนินชิวันดะกูราตะเกชีชิวันดะซาติตะเกชีชิวันดะอัลลาฮ์คะระSayyada kin fuko ya karkin zuciya samu zuciya ta salama ya zama tusan lafiya kanki ne sibi na annabi umma ta bare dukkan kariya ke ce rai mai tsarki daga Allah fadin ki shine gaskiya ke ce asalin dacewa ga baki daya ke kadai kike iya kallon samar ruwa ya tsaya sarauniyar matan aljanna ke ce ba kariya ko iya nan an san babu wacce ta kai fanciya ko la kwanta a jira ta sai wanta dan duniya ba sa antala yana ba naranta da goranta jira ka kai ke ta da cibi yanka ta yi fasga haske a jikinta ba ta haila ba ta mummunan aiki yawan hakuri ne a rayuwarta ga taimakon al'umma a cikin lamarinta yardajiya ce ce kowa ya san asalinta dan annabi rama ne babanta hasan wal husaini su ne 'ya'yanta sayyidi aliyu shi ne mijinta ka ji ahlul bait masu kyakkyawan aiki muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam batul al-qibla ce assalamu summa sallam sayyida rahama ce ar-ra'un insi ya taurari wal alam ce me fadi me ya fada zarajan aiki ce babatun masayidin azima sirrin dinka ce me huda babu baban da babban da ce kun ga inda matsayi ake buda faduma ce faduma gara umma sanki ni na dauka ahalin annabu ne ruko da kona farta tsira da dukkan kaunu batulin jirgin dauka umma umma ke zamanin mu wadai dauka umma umma ke bakurin zuwa mi duka sai ya baitu karki mujika beji ya karki ya sarki sarki ko zai farka sai ya dadan Allah ku za ku munna tuba faduma gara sayyada masuma kaji isar sayyada kenan wanda tana halaran Allah ga tanan a zauna ta yi duk wanda ke ce mata a'a babu wanda ke ce mata eh babu wanda zai ce tashi babu wanda zai ce ki tashi wurin babu ita kadai ne a isarta babu wanda ya santa Allah kadai ya santa kuma shine yayi ta annabi ne ya santa dama daga daukar shi take domin faduma ta yi jinin manzon Allah ce sayyada kenan wanda idan za ka yi mafarki da ita to kai dan aljanna ne tun ma aje duniya tun kafin aje lahira wanda idan za ka zo kusa da kai
to wallahi ka samu babbar rabo wanda idan da kai mafarki ta ba ka wani abu wallahi ka dace ka fi karfin kowa duniya da lahira babanta ne fa mazumazu mai magana da aljanai babanta ne fa mazumazu mai magana da zafuna babanta ne fa mazumazu wanda aljanai suke gayyata domin su zo su ji furtin shi babanta ne fa daba daba wanda yake shiga cikin kasa kasa yayi mulki can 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 cikin kasa yayi mulki ya tashi sama yayi mulki ya je lahiya yayi mulki ya je ko ina yayi mulki duk duniya ba inda annabi muhammadu bai shiga ba ummanta shine fa khairu khalqillahi mafi alkhairi cikin halitta allah ma yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sanadiyan ka ne muka yi halitta kuma wallahi ba da dan kai ba nayi alkawari sai na gode ko wane ne amma sanadiyan annabi ne allah ya shirye mu allah ya raya mu allah ya ba mu komai allah ya ba mu allah zai san kukan mu in ba wani abu zai dame ka kace annabi muhammadu wallahi allah zai yafe maka duniya da lahira shi kadai ne fa isan shi wai ko kun manta ne shi kadai yace warkar da gurgu wai ko kun manta ne shi kadai yace warkar da makaho wai ko kun manta ne shi kadai yaje wurin allah suka yi komai da komai wai ko kun manta ne shi allah ya ba salloli biyar wai ko kun manta ne shi allah ya ba shi azumi wai ko kun manta ne sanadiyar shi ne ake yafe dukkan laifukan da muka yi mace wai ko kun manta ne sanadiyar shi ne ake gafarta ma al'umma gabaki daya inda wani kafiri zai zo ya ce la ilaha illallah allah ya ce dukkan abin da kai inda za ka mutu yanzu wallahi kai dan aljanna ne wai kai annabi guda daya ne shine kai annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mazumazu dole ne mu bita babu wanda zai isa ya ce wai kar mu bita wai wai kai annabi ne mai wai mai karfin annabi ne wai mai isar annabi ne wai mai mai tashin annabi ne sallallahu alaihi wasallam wai wai